idan kukan jini zaki wannan auren sai an yi shi. Sai dai idan babu raina. Ke idan ma babu ran nawa sai na bar wasiya in ce ko bai ba raina aure wannan auren. Safiya kuma ya lalace. Mafita kawai zamu nema. Biyan baki da ta. To ka sani ka dawo. Za ka zauna a gidan nan sati ɗaya babu ci babu sha. Alright? Ke a gidana idan ne magana su daya amsawa kawai ake ba a jaki. Na rasa ta inda zan fuskanci Halima in gaya mata cewa ina son ta. Sai ka ce kai ba namiji ba. Ya kamata ki cire ma ranki wannan damuwa. Saboda ina tausaya ma rayuwarki, kake zo ki cutar da rayuwarki a banza da hobi. Haba Safiya, ta yaya za ki ce haka? Ki san ko yanda nake ji a zuciyata. Ribar so shine samun abin da zuciya ke so. Na dau alwashin sai na sa ya saurare ni ko da so ɗaya ne. Wata dama ce na samu amma kuma ta kubce min. Kawai ki rabu da Kamal din. Ribar so. Ribar so. Ribar so. Na san baka sani ba. Okay, na gane. Ina jin ki. Suna na Safiya. Allah dakata. Ban bukatan jin wannan sunan. Kuma ban san abin da zaki gaya min. To ni yanzu ya zan yi. Ba zai yiwu a ce in yi shekara da shekaru ina baiwa ƴata kyakkyawar tarbiyya ba, amma a ce a lokaci guda a rana ɗaya ɗanka ya zo rusa ma ƴata duk tarbiyyar da na bata. Aure wani abu ne da Allah yake haɗa. Duk bawan da ka gan shi a duniya ko da yana bangon gabas matarsa tana bangon yamma idan Allah ya so sa sai sun haɗu sun aure junansu. Daga neman dace a zahiri wani abu ke a zuwa. Ban yi zaton zaki haka ba. Ai baka fahimce ni ba. Ribar so, shakuwa, kulawa, kyautatawa, sadaukarwa tare da jajircewa suna daga cikin ayarin dangin su. Kowace zuciya na cika fal da farin ciki yayin da ta samu abokiyar musayarta. Ribar su. Malam yare, ba na ce maka kaka ƙara zuwa gidanmu ba? Amma lallai wannan yarinyar ba ta da hankali. Wallahi da ba da gaske nake ba, yanzu da gaske nake yi. To bari ka jin gaya maka. Yanzu duk duniya babu wanda na tsana irin ka. So dangin mutuwa, so tubalin farin ciki, so linzamin hankali, so rayuwa kuma mutuwa. Ribar su zuciya ta yi nishadi domin su na kowa fim shiri ne daga gare su. Labari da tsarawa Salisu M marubuci, shiryawa Aminu SUP na kowa, ba da umarni Abdullahi Abu Uku. Kalli ribar su. Ribar su.